assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Mubarak Azland ga kuma director Abubakar Ibiza ga kuma producer Garba Adamu. To wannan da kuke kallon sa wato Hannafi kenan dan gidan marigayi Rabilu Musa Ibro. Kai tsaye ga munan muna tare da shi. Na san da za a iya samun wata magana game da bakinka kafin su manyan su fara tattaunawa. Zan faɗa muku sunana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Sunana Hannafi Rabilu Musa dan gidan marigayi Rabilu Musa Ibro kenan. To director. So alhamdulillah kamar yadda dai kuke kallo wannan sunansa Hannafi kamar yadda ya faɗa dan gidan marigayi Rabilu Musa Ibro. Sunana dai Abubakar Ibiza wato director a cikin sauran fina-finai kamar yadda kuka sani. Masana'antar Kannywood ba? A masana'antar Kannywood. To alhamdulillah yanzu muka yi tattaki muka zo wato gurin shi ainihin wato Hannafi domin wasu ayyuka da kuma jajantawa rashin ci wato mahaifinsa. Tabbas. To alhamdulillah mun zo mun gaggaisa kuma ya mana tarbata mutunci kuma mun ji daɗi sosai saboda haka ɗan abin da zan iya cewa kenan a yanzu. To assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni a matsayina na producer Garba Adamu na shirya fina-finai da dama da zan sa wannan jarumi wato Hannafi ɗan gidan Rabilu Musa Ibro. Tabbas likitan corona. Wato gaskiya akwai fina-finai guda biyu wanda na san kuma insha Allahu wannan jarumi wato ɗan na gada ne ba ɗan na koya ba. Tabbas. Wannan haka yake. Saboda haka muna yi wa mai kallo albishir cewar a cikin fina-finanmu da zai zo muku nan gaba akwai wannan babban jarumi ɗan na gada ba ɗan na koya. Zan sanar da ku cewa karfa ka sake a baka labari ka je ka nema ka kalla dan da a baka labari gara kai ka bayar. To kar ka sake wannan roman demokuraɗiyyar na daɗi na kallo ya huce ka. Likitan corona da likitan karkara. Ka je ka neme shi ka kalla in ka sake wani ya zo ya baka labari da ka cuci kanka. To masu kallon mu kai tsaye dai ban ce komai ba. Wannan da kuke kallon su daraktoci ne. Shi kuma wannan dan gidan marigayi ne. To kai tsaye mun tattako kuma mun zo har gun da yake. Mun kama ziyara ba. Mun kama ziyara yawa. Gari na kenan Dan Lasa. Mun kama ziyara. Tabbas. To mun yi farin ciki sosai da kuma da'awarsa da kuma zai wanke mana duk wani abu da muka rasa na da. Gashi kuma yanzu ya dawo mahaifinsa ya tafi kuma mahaifinsa ya dawo. An Allah ya Ibro ya mutu. Yawa dan haka kada ku manta. Kamar magana ta Hira ta kenan a BBC Ibro ya mutu. Ibro ya dawo. Malam nan babu dan wani dan farin ciki ko dariya da zaka samu ko kuma dai hali welcome Malam Hannafi. Wasu maganuwa daga hali welcome. Ai ba zan yi muku anan ba kawai sai ku tafi can ku je. Okay sai dai mu tafi can mu je mu kalla. Ba za ka mana nan ba. Ko sai dai mu je can mu kalla. Ku tafi kawai can. Wanne ne sabon channel din nan naka ma da ka bude? Hannafi dan Ibro TV. Hannafi to kada ku manta bidiyon sa a cikin tashar sa ta Hannafi dan Ibro TV. Za ku dinga gani na a cikin nan Allah ya yarda. Yawa ku tafi can yawa ku sace insha Allah sannan ku danna masa subscriber sannan wannan alamar kararrawar sai ku taba ta. Yawa sannan kuma mun dora ba sannan kuma dora ina sanar da ku cewa akwai wata tasha kayatacciya Azland TV Azland TV kana faɗa da Azland Azland TV to dan gidan marigayi ne yake faɗa muku ba wai ni kaɗai ba dole ne ku shiga dai wannan haka yake. Ku je ku nemi tashan nan ku danna subscribe sannan ku danna kararrawa ku kai da ake kayatar kasar rawayi nake sa ƙwarai makwa kuma ina za takawa ku ga dan mazari ƙwarai makwa ku je ku tafi nan har mazari nake To masha Allah. Tukin kwambo na musu Ibro sai yan boko babu shakka wani gayo mota tawo eh kaga fasinja